أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa barkanmu da sake zuwa wannan shafi ma'ana My Igras Road shafi ne wanda muke koyar da abin da ya shafi ma'ana tushen yaren larabci kama daga baƙaƙe na larabci yadda za ka rubuta su yadda za ka haɗa baƙi yadda za ka karanta baƙi ko kuma kalmomi a cikin larabci idan ka gan su a rubuce da ɗaiɗaikun kalmomi da ma'anoninsu insha Allah. Sai dai kada a manta idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi ya taimaka ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi karatun kamar yadda ya dace. Sannan idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa ya yi ƙoƙari ya waiwayi sauran darussa da muka sa domin wannan ba shi ne farkon darasi ba in abin da bai gane ba ya samu abin da bai gane ba sai ya yi tambaya a comment section. Mutum ya yi liking wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi mu fahimci mutane suna jin daɗin sa kuma yana amfanar da su. Insha Allah a wannan karatu za mu ci gaba da gabatar da ma'ana karatunmu na wasila kenan inda za mu koyi yadda za mu karanta kalmomi idan muka gan su a rubuce a larabci. Karatunmu darussanmu na baya mun fara inda muka gabatar da abubuwa da za mu buƙata idan muka zo ma'ana wasila muka ce farkon sauti su ne abin da za mu buƙata ba ƙarshe ko tsakiyarsu ba. Na'am, sannan idan mai karatu yana bin mu kuma bai manta inda muka tsaya ba mun tsaya ne akan va'un kenan yau kuma ga ainun sai dai muka ce a wannan karatu namu na musamman abin da muke buƙata ba sauran duka sautin ba sauti ne na farko ma'ana wannan sauti na farko wannan sautin shi ne abin da za mu buƙata ba ma buƙatan sauran sautin. Sannan ga ghainun kenan shi ma abin da za mu buƙata shi ne sauti na farko ma'ana shi ne sauti da za mu buƙata ba sauran sautin ba. Abin da za mu buƙata insha Allah shi ne wannan sauti na farkon sunan ma'ana harafin shi ne za mu buƙata insha Allah. Sannan ga fa'un shi ma abin da za mu buƙata shi ne farkon sautin ma'ana fa na farko shi ne abin da za mu buƙata ba ma buƙatan sauran. Ma'ana misali kamar mu ce iya nan muke so ba ma buƙatan sauran kenan to shi ne abin da za mu buƙata sautin farko kenan. Sannan ga ƙafun shi ma abin da za mu buƙata shi ne sautin farko ma'ana ƙo shi ne za mu buƙata ba ma buƙatan sauran. Na'am wannan ƙafun ne muka ce ƙo wannan sautin farko da za mu buƙata kenan ba ma buƙatan sauran sautin. Sannan ga kafun shi ma abin da za mu buƙata shi ne wannan ke ko kuma ka sautin da za mu buƙata ma'ana shi ne abin da za mu buƙata insha Allah. Kada a manta idan mutum bai yi subscribing ba ya danna subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi karatun kamar yadda ya dace. Idan mutum wannan shi ne farkon zuwansa wannan shafi to ya yi ƙoƙari ya bibiyi karatu darussa da muka yi na baya wannan zai taimaka ya gane abin da muke koyarwa domin wannan ba shi ne farkon darasin ba. Sannan ga lamun kamar yadda kuke gani lamun shi ma sauti da za mu buƙata shi ne L na farko ko kuma sauti na la shi ne abin da za mu buƙata ba ma buƙatan sauran. Insha Allah wannan shi ne abin da za mu buƙata idan muka zo ma'ana karatunmu na wasila wannan sauti na farkon sunan harafin shi ne abin da za mu buƙata insha Allah. Sannan ga mimun kamar yadda muke gani shi ma sauti da za mu buƙata shi ne sauti na ma ko kuma sauti na wannan M na farko ko kuma sauti na ma a cikin sunan harafin shi ne abin da za mu buƙata ma'ana kamar mu ce iya nan muke so ba ma buƙatan sauran kenan wannan shi ne abin da za mu buƙata insha Allah. Sannan ga nunun
shi ma sauti da za mu buƙata shi ne wannan N ko kuma sauti na farkon sunan harafin ko kuma baƙin shi ne abin da za mu buƙata idan muka zo haɗa ma'ana abin da ya shafi wasila kenan. Wannan shi ne karatunmu insha Allah na yau. Ba ma so mu tsawaita karatun saboda mu ba ma 'yan uwa dama su bibiyi karatun yadda ya dace. Abin da ba ku gane ba za ku iya tambaya a comment section. Mutum ya yi subscribing idan bai yi ba, sannan ya danna alamar ƙararrawa, wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi ya samu ya bi karatun kamar yadda ya dace. Bissalam.